أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci na ga Islamic Center a yau 25 ga watan uku hijira 1442 wanda ya daidai da 12 ga watan 11 2020 wanda ake bita wanda ya shafi mu'amala wanda yanzu ana magana abin da ya shafi dukiya kuma ya za sarrafa ta karu a shari'ar musulunci wanda malaman da za su gabatar mana su ne akwai malam Bukhari da kuma shi malam Usman. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da za su faɗa ya sa kuma mu dace. Wannan shine kuma insha Allah zama na uku ko so Allah ya ce maka bari in ba su abun magana a gare su الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haduwa a wannan yammaci na 26 ko? Na'am. Yammaci na 26 ga watan Rabi'inil Awwal, hijiran annabi na da shekara 1442 wanda ya dace da 12 ga watan 11 2020 miladiya kenan. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Agga Islamic Center, don ci gaba daga inda muka tsaya akan maudu'i wanda ya shafi magana na jari. A jiya idan ba mu manta ba mun kwana a mataki na wato ƙarfafawa da ba da shawarwari dangane da abin da ya shafi ƙoƙari wajen yin kasuwanci ko kuma sana'a wadda take na hannu. Mun kawo ayoyi daga alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka ƙarfafa mu akan cewa annabawa ma baki ɗayansu sun yi kasuwanci, wasu ɓangare daga cikinsu kuma sun yi sana'o'i daban-daban. To saboda haka yau za mu ƙara akan cewa sana'a ta hannu da kasuwanci bai tsaya ga annabawa kadai ba, ya kasance sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi su ma sun taba wannan kokari din na kasuwanci. Daga cikinsu akwai Khabbab bin al-Arat
mun san Khabbab bin al-Arat sahabi ne wanda yake da matsayi, domin yana cikin sahabbai waɗanda suke na farkon fari lokacin da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi shi wanda yake bashi da gata, ya fuskanci matsaloli da azaba da sauransu, to yana da matsayi, yana cikin muhajirai waɗanda suke da matsayi. To amma shi Khabbab bin al-Arat ya kasance bai zauna hakan nan yana jira sai abin da kawai ya zo mishi hakan nan ko aka taimake shi ba. Ya kasance yana da ainihin sana'arsa wanda yake yana sana'a ce ta ainihin kafintanci, wato kafinta ko da turanci kenan. Sannan kuma Salmanul Farisi shi ma radiyallahu anhu shi ma ya kasance yana tuka ainihin chain, sarka ko, to sana'arsa kenan yana sassaka chain hakan nan. Sannan kuma Sa'adu bin Abi Waqas shi ma yana da sana'a tashi wadda yake yi na ainihin sassaka. Ga kuma Uthman bin Talha ya kasance yana sana'a ta ɗinki ne, shi tele ne, mutane za su kawo ya dukansu zai ɗinka musu saboda ya samu abin da za a rufa kai asiri. Sannan har ila yau kuma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin khalifofi waɗanda suka zo bayan annabi a zamanin Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, musulmai a wannan lokacin sun kasance suna ƙera wani abu da ake kiran shi raha. Wato shi wannan raha ɗin ana amfani ne da shi a lokacin da za a nika abinci, wato wani device ne wanda ake nika abinci, wanda yanzu aka samu ainihin mai suna wani abun inji da ake nika ko irin na surfe ko na nika ɗin ko na markaɗe da sauransu, su ne suka yi substituting ɗinsa. To kamun a samu waɗannan irin wanda ake amfani da su a baya ko har zuwa yanzu, to zamanin sahabbai ba su zauna hakan nan ba, sun yi amfani da ƙwaƙwalwa da Allah ya ba su da basira, sun ƙera wani mashin, wanda wannan mashin ɗin shine muke ce ana kiran shi arraha alhawa'iyya. To shi wannan raha ɗin da suke amfani da shi suna nika duk abubuwa, suna sarrafa abubuwan abinci da shi. To sai da ya kasance ma a lokacin ainihin Sayyidina Usman da ya duba ya ga wannan abun yana da muhimmanci, sai ya saka doka cewa babu wata alƙarya daga cikin alƙaryu waɗanda suke ƙarƙashin shugabancinsa face dole sai an same su suna iya ƙera wannan abun, saboda su samu sauƙi wajen sarrafa abinci yadda za su ci da shi, kuma yadda mutane za su kawo musu aiki na sarrafa kayan abinci su yi su samu kuɗaɗen shigowa. Har ila yau idan muka ƙara dubawa zamani na Umayya, wato mulki lokacin da su waɗannan kalifofi ɗin bayan sun shuɗe, to ainihin Muawiya bin Abi Sufyan a lokacinsa an kasance ba a tsaya kuma an ce za a zauna hannu banza haka ba, shi ma ya ƙarfafa sosai wurin sana'a. Duk ababe da ake yi a da an ci gaba da ƙera su, har ma aka samu ƙare-ƙaren ƙira, wanda har sai da ya kai ga a wannan lokacin ana iya ƙera jirage na ruwa. Kuma a lokacin mulkin Muawiya an samu nasarar ƙera jirage wanda suka kai kimanin 1,700. To kaga wannan yana nuna maka cewa jirage na ainihin ruwa kenan sun kai 1,700. Kaga yana nuna mana cewa babu shakka a wancan lokutan ɗin an samu mazaje zarata waɗanda suke da ƙoƙari da fikira da tunani yadda za su ƙirƙiro abubuwa waɗanda za su zama sauƙi ga al'umma saboda tafiyar da ainihin rayuwa ya zama da sauƙi. To sannan har ila yau 'yan uwa musulmi, idan muka duba a yanzu a ci gaba na rayuwa babu abin da ya fi muhimmanci kamar abin da ya shafi mai, kamar abin da ya shafi ainihin communication, domin da communication ne ake iya cin mutum da yaƙi. Harka na media, kafafen labaru, za a iya yaɗa ƙarya kuma ya yi tasiri ga aboki na gaba wanda ake gaba da shi, tare da kuma ba a ci ma nasara a kan shi ba, amma da zaran ya tsorata shi kenan kuma sai ya zama kasalalle, har ya zamanto kuma da gaske din za a ci nasara a kan shi tunda ya zama kasalalle. To saboda haka akan abin da ya shafi wannan, a yanzu muna amfani ne da wayoyinmu ko kuma kwamfuta wajen ainihin samo labaru, wanda a baya kuma kamun kwamfutan nan
an yi amfani da su rediyo wanda har yanzu suna amfani da TV, amma su suka fara zuwa kamun zuwan kwamfuta. Baya da haka kamun zuwan su gaba ɗaya kuma ana yada labaru ne ta hanyar wato ainihin newspapers. Za a buga jarida da rubutu ana yi, kuma mun sani tun zamanin annabi ya kasance yana rubutu ya tura zuwa ga shugabanni, da haka ma aka rinka yada addinin musulunci ya tafi sassa na duniya daban-daban. To kamun wannan dama akwai abin da suke kiran shi da turanci town crying. Town crying nan shine wai shela ko mutum zai rinka yawo, saboda lokacin mutane ba su yi karatu da za su iya gane ya za su yi rubutu ba, amma kuma suna so su sanar da al'umman da suke kusa da su cewa ga wani muhimmin labari da ya kamata a sani. To saboda haka a wannan lokacin mutum za a same shi wanda suke kiran shi town crier kenan, shine mai shela din, zai rinka zagayawa yana gaya wa mutane cewa kaza ya faru kaza ya faru kaza ya faru. Ko mun shaida a ƙasar nan shekarun baya lokacin da rediyo bai gama zama da TV sosai yadda mutane suke bukata ba, tare da akwai TV da rediyo amma mutane ba sa mai da hankali a kai. Gwamnati da ta ga haka sai take samun mota ko a saka spiku a ta yawo, ko shara za a irin na ɗa'a ɗin nan, saboda an san mutane ba su yadda da tsarin rediyo da sauransu ɗin ba su damu ba a wannan lokacin, bare a zo maganan waya. To sai ya zamanto cewa kawai ana ta yaɗawa ne da mota, za a bi lungu-lungu sako-sako ana sanar da mutane. To ta wannan hanya ɗin akwai buƙatar mu sani cewa tunda wannan hanya ita ce mafiya muhimmanci a yanzu, domin da ita ce kowa yake zuwa wurin kasuwancinta cikin sauƙi. Domin idan yau aka ce za a kulle kasuwa, ba sai ya fita kasuwa ya je bakin gate ɗin kasuwa zai samu an rufe ba, tun a gida za a sanar da shi, za a ce mishi rana kaza ba za a kulle kasuwa ba, to dama ya sani zai zaman shi a gida. Haka mai aikin ofis, in wani abu ya faru wanda yake abu ne ya faru incidentally, to shi ma lokacin za a tura wa mutane waɗanda suke da alaka da wannan ofishin cewa gashi babu makaranta ko babu aikin ofis. Misali in ka duba irin social media da muke amfani da su a yanzu, to su kansu waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba haka kawai aka same su ba, an samu wasu zarata ne na mazaje, wasu ma abin mamaki ba musulmai ba ne kuma yawancinsu haka ɗin ne, amma sun ba da gudunmawa sosai wajen taimakawa wajen haɓaka wannan hanyoyi na sadarwa da sauransu. Daga ciki shine rediyo, shine wanda kusan dama muka fara sani ya zo a farko. To ya kamata mu san yaushe aka samu rediyo, wane ne wanda ya yi rediyo, yaya da yaya duka ya kamata mu sani dangane da rediyo. To shi dai rediyo wanda ya fara ainihin yin rediyo wani Scottish physicist ne, wato ɗan ƙasan Scotland kenan. Shi yana da ilimi na ainihin physics, ya ƙwarance sosai. Sunan shi James Clerk Maxwell. Shi ne ya yi predicting na existence of radio waves, ya yi wannan ƙoƙari ɗin, ya gano yadda za a yi a tsara ƙarami na abun rediyo wanda zai ɗan yaɗa wani ɗan information tsakanin shi da koda wasu na kusa da shi haka. Ya yi wannan abun wanda yanzu kimanin shekara 160 kenan. To kuma ya samu goyon baya wurin wasu, aka ta yi har aka samu rediyo ya zauna yana iya kaiwa kilomita 3 ko fiye da haka. Daga nan aka samu ci gaba har ya kai ga daga ƙasan China ko gaba da haka za a iya buga gidan rediyo a yi magana kuma mutum yana nan Najeriya ma zai ji. Sannan sai abu na biyu kuma shi ma wanda yana da muhimmanci wajen yada labaru din, wanda shine TV. Shi kuma TV wani shi ma mai kokari ne, wani wato Russian born American. Asalin shi dan America ne amma an haife shi a kasar Russia, wanda a 1923, yanzu kimanin shekara 97 kenan. Shi ma shi ne wanda ya kirkiro wani karamin kyamara wanda da shi ya fara kokari yadda zai yi ga yadda zai yi kaman ya bada TV da sauransu, wanda yake kiran shi iconoscope a wannan lokaci din. To saboda haka kaga TV kan shi inda wani bai yi kokari ba mu sanya abun zai kasance ba. Saboda haka kokari har yanzu kuma da dama, lokaci bai kure ba. Domin yanzu misali idan ka duba shekaru 50 da suka wuce, wanda ya mutu a wannan lokacin, idan da za ka tashe shi ka ce mishi ga waya, zai cika da mamaki sosai. Haka a lokacin da yake rayuwa, in ka ce mishi za a samu wani abu wanda ina nan wani yana kasance na za mu yi magana, zai ce kai wallahi ba zai yadda ba, hankalinsa ba sai kama ba, saboda ba a yi wani abu mai kama da haka ba. To amma kokari shine yake kawowa, idan kai sai wani kuma ya zo ya ƙara akan naka.
ana samun gradual improvement, in kai wannan ma ya zo ya yi. Ana samun technological advancement, wannan ya yi wannan ya ƙara, wannan ya yi wannan ya ƙara, wannan ya yi wannan ya ƙara, da haka har aka samu wasu wayoyi inda sauransu. Lokacin da muka kawo waɗannan duka babu waɗannan wayoyi ɗin. To sannan ka duba kamun TV da rediyo akwai abin da ya kamata mu sani, don dama ana yada labaru muka ce ta hanyar town crime. To kamun TV da rediyo nan ai akwai hanya ta yada labaru, ita ce wacce? Ita ce ta hanyar gidan jarida. To jarida kuma dama ana rubutu ne akan paper, to ya kamata mu san ya aka samu paper. Paper nan kuma wato mutanen ƙasar Masar, Egyptians, mutanen Egypt kenan, su ne suka fara a tarihi a duniya suka fara buga paper a wani kamfani da ake kiran shi Papyrus, kuma suka sawa paper suna ma Papyrus, suna amfani da shi, amma paper yana nan bai da ƙarfi sosai tun da lokacin aka fara kawo shi, kuma bai da haske sosai. Da mutanen China suka ga haka, su kuma a 1594 AD, a wannan lokacin din shekara ta 500 kenan ko da 94, a wannan lokacin suka yi kokari su kuma suka ga ya za su dora akan haka, su kuma sai suka yi su ma wani paper wanda yake shi kuma ya fi wannan papyrus din quality, sannan kuma za a iya ma yin printing a kansa. Ana cikin haka kuma su ma mutanen Germany su ma suka yi introducing abin da ake kiran shi handbill a shekara ta wato 1500, wato 1500, yanzu kimanin shekara 520 kenan. Sannan daga nan ne fa aka ta tafiya har aka samu newspaper, shi kuma tsakanin wannan handbill din newspaper akwai tazara na shekara 100, wato shi kuma kenan ya zama 1600. To kaga duka in ka tattara zaka ga cewa ana samun kamar yadda na faɗa ɗin gradual improvement. To kai yanzu in ka ga waya, ai an ƙirƙiro waya lokacin da aka kawo waya, me ya faru a waya? Lokacin da aka kawo waya zaka ga cewa waya ɗin ba ta iya yin wani abu fiye da kira da tura text, sai wasu ƙananan abubuwa irin calculator da sauransu. Su ma calculator babu scientific calculator, kuma wayoyin da are not colored ko ba su da, suna ɗan kawai sound ne suke bayarwa. Aka zo aka kirkiro wanda suna ba da clear picture, aka zo aka samo waɗanda suna aiki da memory card, amma memory card din storage nashi is very tiny, haka ne ko baya iya yin wani abun kirki, irin 128 MB da sauransu. Daga nan kuma aka sake ana fitar da wayoyi kala-kala, wannan in ya zo ya ga wannan wayar sai ga wani abu wanda da zai kara za a samu ci gaba a kai, sai je yayo nashi, wani kuma in ya zo ya rike na wannan shi ma haka zai yi, har sai da ya kai ga yanzu aka samu da waya din ana iya samu ga wasu platforms na social media irin su Twitter, irin su Facebook, irin su WhatsApp da sauransu. To kaga waɗannan duka ci gaba ne aka samu a rayuwa, to kuma ci gaban karka ɗauka ya tsaya ne, don yanzu da a ce wani zai daina shiga jama'a na wasu shekaru, in ya dawo to sai ya zo ya ga wayoyin da ake amfani da su ba irin na yanzu bane, haka ne maganan ko? Don yanzu wayoyin da wani in ka nema kamar wata Nokia wadda ake kiranta wai menene ne, wata mai tocin nan, yanzu in an ba mutum assignment na neman ta ya haɗu da aiki sai ta yawo bai samu ba, a da kuma ita kaɗai ce wayar da aka sani. To kaga idan mazaje ba su yi kokari suna kawo sabbin abubuwa ba, to kaga babu ta yadda za a yi ko a samu ci gaba. To shi yasa muke karfafa matasan mu cewa kada a zauna a jira sai wani yayi, ka je ka yi karatun da kai jari ne, ka je ka karanta engineering jari ne, kada ya zamanto cewa ka karanta engineering shikenan hannu banza. Shi yasa wani yake bada labari yake cewa wai akwai wasu injiniyoyi na wata ƙasa wanda yake malamansu sun koyar da su engineering, kuma masha Allah ana ga kamar sun yi kokari, malaman suna ta cewa sun yi kokari, sai shugabannin ƙasan suka ce to tunda haka ne, sai suka zo suka kawo su airport, suka sa su cikin wani jirgi, sai da suka shiga sai suka ce to masha Allah yanzu mun gode wa Allah, yau dai muna so ku shaida yau shine ranar farko da kuka shigo jirgi wanda ɗalibanku na karan kanku suka kera wannan jirgin, kuma yanzu gashi yana niyan tashi da mu da ku, suka ce a tsaya mu za mu sauka, in dai waɗannan yaran ne ba abin da za su yi, wallahi ka da mu za su yi. To kaga in labarin ya tabbata me yake nuna, yana nuna cewa akwai matsaloli kenan na cewa daga koyarwar ma wala Allah ba a koyar da ya kamata ba, kuma su ma ɗaliban ba su mai da hankali su koya yadda ya kamata ba, bare su koyar da wasu, balle kuma a samu ɗoruwa a kai na ci gaba, saboda a samu hanyoyi na sadarwa masu kyau waɗanda yake za su sauwaƙe mana harkokin rayuwa baki ɗaya. Sannan har ila yau kuma shi kwamfuta
wanda yake shine uwa uba, domin duk abubuwan da muke amfani nan kwamfuta ne, hatta handset din shi ma ai kwamfuta ne ko shi ma wani part ne na kwamfuta wanda suke kiran shi microcomputer ko ƙananan kwamfutoci irin su laptops da sauransu duka suna gargashin microcomputer. To shi wannan din shi kansa a 19th century ne aka samo shi, a middle 19th century a 1946, wanda yanzu kimanin shekara 74 kenan, a laboratory of the University of Pennsylvania in the United States of America aka samo shi. Wasu injiniyoyi ne guda biyu masu kokari, akwai John Prosper Eckert Jr. da kuma John Murphy. Waɗannan su ne suka samo ainihin wato kwamfuta waɗanda irin muke amfani da su. Sai dai akwai wasu waɗanda suke ganin cewa ba wannan ne farkon lokaci na kwamfuta ba. Daga cikin devices da aka yi amfani da su a baya, misali a 1822 wanda yanzu shekara kenan kimanin 198 ko, akwai wanda ake kiran shi Charles Babbage, wannan professor ne of mathematics, mathematician ne shi, wanda ake ganin shi ne developing na kwamfuta da farko, domin ya yi wani machine wanda ake kiran shi analytical machine ko kuma ana kiran shi difference engine. To wannan wanda is capable of handling the mathematical calculation, shi wannan machine din yana iya kokari wajen calculation na harkar maths da sauransu. To wasu da yawa suna ganin ya kamata a bawa wannan jinjina na girma na cewa shine the first pioneer inventor of the computer. To kaga duka dai wannan kokari ne wanda suka yi a dacen baya. To a dalilin haka a yanzu a duniya babu hanyar da ya fi kawo arziki irin harka na communication. Shi yasa idan ka duba za ga waɗanda suka fi kuɗi a duniya za ka samu suna nan cikin wannan harkan tsundum. Misalin ka ɗauki Bill Gates ko ba shi ne wanda yake da mallaka na kamfanin Microsoft ba, Microsoft Corporation nashi ne, kuma wanda yake harka ne na kwamfuta. Idan ka zuba Mark Zuckerberg wanda yake da wanda yake da abun nan Facebook ko, kuma yanzu ya sai WhatsApp gabaki ɗaya, shi ne kusan na 6 ne ko na 5 waɗanda suke a jerin waɗanda suka fi kuɗi a duniya. Ta wannan hanyoyin duka ya samu, wanda a da inda bai yi ba wannan za su samu. To kaga babu shakka mu ma fa kalubale ne gare mu, musamman matasan mu musulmai, ya kamata a tashi tsayin daka a ga cewa an yi kokari din. Sannan abu na ƙarshe shine wannan ƙere-ƙere din ba a banza kawai yake ba, yana boosting na tattalin arziki sosai, wanda idan ka duba ƙasashe manya-manya na duniya da shine suka samu ɗaukaka. Misali yanzu ka ɗauki United States of America, akwai abin da ake kiran shi GDP, wato Gross Domestic Product. Ana auna yanayin yanda ƙere-ƙerenku ya kasance a kowane shekara. Nazari da aka yi waɗanda an samu ne na ainihin official data from the World Bank and projection from Trading Economics, waɗanda su suka yi wannan, suka yi ƙididdigan nan suka kawo suka fitar, suka ce ƙasa ta farko wadda ta fi kowace ƙasa ƙoƙari akan wannan kuma ta samu dama na samun ainihin kuɗi dangane da wannan ɗin, dalar America wato $19.48 trillion. Allah wato 2019 kenan take da wannan dama ɗin da take da shi a tsarin rekod ɗinta. Sannan in ka dubi Russia kuma baki ɗaya percentage ɗinta ita shine tana da 24.8%. Kaga kenan tana da almost 1/4 na wannan kenan a wannan gefe ɗin. Percentage na ce ya kai 1/4 na duniya baki ɗaya na ƙere-ƙere da sauransu. Sannan ƙasa ta biyu ita ce China, kuma duka kaga da America da China mun kakkawo waɗanda mazaje a cikinsu tun a da suka dinga ƙoƙari. To kaga ƙoƙarin su bai zauna a banza ba, ga abin da ya haifar. Ƙasashensu su ne kuma a gaba a tattalin arziki. Idan ka ƙara duba ta amma ta hanyar ƙere-ƙere nake nufi. Tattalin arziki wanda ya shafi mai ƙere-ƙere. Sannan China kuma idan ka duba ita ce ta biyu wadda take da kimanin dalar America 12.23 trillion. Ita kuma a Russia tana da 15.12%. Sannan ƙasa ta uku ita ce Japan wadda take da 4.87 trillion American US dollars ita ma, wanda yake yanzu yana daidai da 6.2 Russia. Sannan ƙasa ta hudu ita ce Germany wanda ita kuma tana da 3.69 trillion dollars American dollars. Sannan
percent ɗinta ita kuma yanzu ya kai 4.56%. sannan ƙasa kuma ta biyar daga ciki waɗanda muka ɗauka ita ce ƙasar India, kuma mu ma mun sani cewa ita ma tana ƙoƙari, wanda a yanzu ita ma ta kai ga ta samu 2.65 trillion US dollars, wanda percentage ɗinta ita kuma ya kai 3.28%. to duka in ka duba a ƙasashen da muka kawo wannan ba mu kawo ƙasanmu ba, kaga ƙalubale ne gare mu, dole mu tsaya kenan ko. kuma Najeriya ita ma tana da wannan, kuma amma ya kamata mu faɗa ne ba don cewa muna ainihin nuna gazawa na ƙasanmu ba, a'a za mu faɗa ne saboda mu gane, saboda sai ka san illan abu kamun ka sanya za ka yi ka tashi ko, don mu ƙarfafa samarinmu. don wani sahabi yake cewa ni mutane sun kasance suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan alkhairi, amma ni kuma na kasance ina tambayan shi dangane da me, dangane da sharri, amma ba komai bane makhafata an yudrikani, ina tsoro kada sharrin ya same ni, lali sharri ko, ba don ina so in fada cikin sharri ba. to muna faɗan haka ne ba don muna nuna ƙasar mu cewa bata yi ba, a'a saboda mu gane cewa akwai matsala kuma mu yi ƙoƙari mu tashi haikan domin mu gyara. Najeriya kuma ba ta da wani matsayi a cikin waɗannan ƙasashe, tana can baya sosai, wanda yake ita kuma nata tana da 448 billion US dollars, ta yi ƙoƙari. sannan amma percentage nata kuma shine 0.37%. wal ya subhanallah, aiki ya same mu. kuma idan ka duba haka zaka ga matasanmu wani kasuwa ma shi ba zai gudu ba, kasuwan ma ba zai gudu yi ba, shi damuwar shi kawai shine inuwan nan wata ni'ima ce wadda yake ya kamata a bata haƙƙinta. idan rana ta fito ta nan sai ya samu inuwa ta gefen direction da za a samu inuwa, in ta zo tsakiya in ya ga ba zai yi ba sai ya tafi ya je yi bacci ya huta, da yamma ya sake fitowa ya yi tsalle ya kafa teburin hira a nan, ya yi tsalle ya kafa teburin hira a nan. in dare ya yi ma haka ba zai iya komawa gida ba, ya je teburin mai shayi har sai kowa ya watsa ya gaji ya tabbatar ba abokin hira, idan ya koma kuma ba bacci zai yi ko research ko wani abu ko ya yi karatun Qur'ani ba zai iya yi ba wallahi. sannan sai fara kallo kuma sai karfe 2 ko karfe 3 dare lokacin zai ce zai yi bacci, yana kwantawa tsakanin baccinsa bai fi awa 2 ba, amma shi kuma a wurinsa ma bai fi kamar sakon 10 ba ne zai gani. kawai ana kiran sallah, sai kawai kiran sallan nan ana yi don a tashi a yi sallah, amma shi ba don ya tashi ya yi sallah ba, shi kawai ya ji kiran sallan ne domin ta ba shi dama ya yi juyi, yana ji ana kiran sallah zai ƙara juyawa. haka illa dan ya zo ƙarƙa mata sala ita ma ya ƙara juyi abunsa, yanzu ya fara bacci kenan, sai rana ta fito ta take lokacin zai fito zai ce zai yi sallah. wannan shine ci gaba? ba a samu duniyan ba, ba a samu lahira ba, ai asara ta yi yawa. to ya kamata mu dage. alhamdulillah yanzu abun mamaki in ka je jami'o'inmu za ka ga matasa suna ƙoƙari, kuma malamai suna ta ƙoƙari, kuma za ka kasa gane wannan matsalan daga ina ne ni kam, shin daga su masu dukiya ne ko daga gwamnati ne ko kuma daga kan talakawa. to daga ƙarshe za ka iya samun kowace ɓangare tana iya ɗaukan kaso, amma alhamdulillah gwamnati tana iya ƙoƙarinta. bahaushe yana cewa in dambu ya yawa baya jin me, baya jin mai. masu dukiya muna kira gare su, don masu dukiya su riƙe dukiyansu, su kuma talakawa su ma sun yi kasala sun yi bacci. to shi yasa sai ka ga ci gaba babu shi. to amma lokacin da aka ce masu kuɗi suka gano cewa ga wasu matasa, zaratan matasa za su yi ƙoƙari, babu laifi a tara su, a sa su a aji, a yi kwacin ɗinsu, a nuna musu kasuwanci, in ya yiwu a ɗauki jari, don jari baya nuna kyauta ne, ba shi ne, a ɗauka a basu wani lokaci da niyan cewa za su dawo da wannan, kaga an taimake su. yana daga cikin hikima na zakka, ana fidda zakka saboda a rage talakawa. saboda haka babu lokaci, kuma afuwan ya shek na ci lokaci da yawa saboda malam yana da abun faɗi da yawa, kuma ina ganin zan tsaya a nan, zan miƙa wa malam abun ainihin magana, da fatan abun da muka faɗa daidai Allah ya ainihin mana tarayya a ladansa, kuma ya sa mu ji mu fahimta, ya ba mu ikon aiki da shi. abun da muka yi kuskure Allah ya fi mana. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الدوام. الحمد لله المنعم المتفضل الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على نبينا محمد أفضل الأنام وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام. وبعد أهيئ هذه الوجوه النيرة وما تحتها من نفوس أحسبها برة خيرا والله حسيبها بتحية إسلامية مباركة طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nanata mana wannan zama, muna fatan Allah ya tallafa mana. Malam ya jero mana tarihi mai yawa wanda lallai wani ku zai iya tambaya to menene alakan wannan duk tarin bayanai da malam ya kawo da kuma wannan dirasa da muke yi. To lallai alakan shine ya nuna muku cewa duk wani abun da za a same shi na kirkira wato jari ne ya samar da shi. Mu dai zaman mun nan duk abin da ka taba mu jari za mu ce maka, jari da kuma dukiya, ya jarin yake ya kuma za a haɓaka shi. Wannan shine abin da ya aje mu ana, muna fatan Allah ya tallafa mana. To kamar yadda muka fara gabatar muku cewa akwai hanyoyi da ta hanyar su ne ake zuba jari sannan kuma a haɓaka wannan jari domin a samu dukiya. Kamar yadda a cikin gabatar muka ce muku duk lokacin da aka ajiye jari aka aje dukiya wacce ba a juya ta, to sunanta na biyu shine halaka, daga dukiya zuwa halaka. Don ko nawa ne ka ajiye in dai har ajiye yake baya juyawa to halaka ne. To yau insha Allah za mu bude mai gabatarwa game da wato nukba ta sharika, wato haɗakan dukiyoyi domin yin kasuwanci. Yau za mu fara gabatarwa mu ga abin da Allah zai kaddara mana na lokaci zuwa gobe kuma insha Allah in muna raye sai mu dora. Zan ɗauko gabatarwa na a Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi, Allah ya masa rahama, a littafin sana Minhajul Muslim ya yi wasu gabatarwa a game da sharika, shine haɗaka na dukiyoyi domin samar da riba ta hanyar kasuwanci, wanda a turanci shine company ko? Na ya ce farko tukunna wannan asharika din za mu faɗi matsayin shi a musulunce, menene Allah subhanahu wata'ala ya faɗa game da wannan haɗaka din kafin mu zo mu ji hukunce-hukunce game da shi da kuma ma'anar shi insha Allah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa alkur'ani fahum shuraka fi sulus, wato su yi haɗaka a cikin sulusin dukiya. Wannan a game da rabiyar gado ne, gabatarwa ne. Ran da Allah ya sa aka yi dirasa game da rabiyar gado za ku ji menene haɗaka a cikin sulusin dukiya ɗin. Wannan aya ta zo a cikin suratun nisa aya ta 12. Wa qawlihi ta'ala, da kuma fadin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wata sura, suratul sad aya ta 24. Allah yake cewa wa inna kathiran minal khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'd. Lalle da yawa daga cikin waɗanda suke haɗaka waɗansunsu suna yin adawa da waɗansunsu. Aya na gaba shine illal ladzina amanu wa amilus salihat, sai kuma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari, su ne waɗanda ba sa yin gaba da junansu a game da haɗaka ta dukiya. Wa ma'anar khulata, ma'anan khulata ai ashuraka, ma'ana waɗanda suka yi tarayya, waɗanda suka yi tarayya. Wa bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, faɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a hadisi na wato wanda ya samu daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya ƙulu Allah ta'ala, hadisin da ake cewa hadisul qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ana thalisu sharikaini ma lam yakun ahaduhuma sahibahu. Allah ya ce ni ne na ukun waɗanda duk suka yi haɗaka matukar ɗayansu bai ha'inci ɗaya ba. Waɗanda duk suka yi haɗaka ta dukiya domin yin kasuwanci, to Allah yana tare da su, yana tallafa musu matukar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba.
lalle mun san me ake nufi da ha'inci. Duk lokacin da aka ce waɗansu sun haɗa dukiyoyinsu, wani kuma ya yi zagon ƙasa wajen rusa wannan dukiya, kaga ya kawo ha'inci. Ko kuma ya yi ta ƙoƙarin jan wannan dukiya yana ta azurta kanshi ya bar ɗaya ɓangaren, kaga ya shigo da ha'inci. Misali, idan cikin kasuwanci na mudaraba ne, wani ya ɗauki dukiya ya baka, kai kana ta azurta kanka da shi kuma yana jiran riba. Lokacin da lissafi ya yi aka riba sai aka ga babu riba, sannan kuma kai ne kai ha'inci ka ci wannan dukiya, to Allah zai fidda hannunsa a tsakaninku. Wannan shine hadisin annabi ya ce ana salisu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma sahibahu. Allah yana tare da mutane biyu da suka hadu. An kawo cewa sharikaini biyu, ana nufin ko da nan mutum 20 ne nan mutum 20, duka dai za a ce sharikaini, haduwa din da suka yi. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadullahi ala sharikaini ma lam yatakhawana. Hannun Allah, ma'ana taimakon Allah yana kan waɗanda suka yi haɗaka matuƙar ba su ha'inci juna ba. Wannan hadisi Daraqutni ne ya ruwaito shi. Abu na gaba, ta'rifuha. Menene ma'anan sharika? Menene ma'anan ash-sharika? Ash-sharikatu hiya an yashtarika ithnani fa akthar fi malin istahaqquhu bi wirasatin wa nahwiha. Sharika shine haɗaka mutane biyu su haɗu ko kuma sama da biyu a kan wata dukiya wacce suka cancanta da ita ta hanyar gado ne ko kuma ta wata hanyar ta daban. Au jama'uhu, ko kuma a sun haɗa dukiyan ne min bainihim aqsadan, sun haɗa shi wanne ya kawo wanne ya kawo wanne ya kawo a haɗa li ya'malu fihi, domin su yi aiki bitanmiyatihi, wajen haɓaka shi ta wace hanya? Fi tijaratin, ta hanyar kasuwanci, au sina'atin, ko kuma sana'anta wani abu da hannu, au zira'atin, ko kuma harka ta noma da kiwo. Dama hanyoyi na samun arziki a musulunci an kawo guda uku. Hanya ta farko aka ce tijara na ka sayo kayayyaki waɗanda ba kai yi su ba, amma za ka sa jari ne ka sayo ka sayar. Wannan shi ne tijara. Ko ka ɗauki wani abu na garinku wanda ka saya ka kai wani garin, wannan shi ake cewa tijara. Au sina'a, ko kuma a'a ilimi kake da na kirkiran wani abu ka yi shi. Yanzu misali, wani yana ƙauye, yanzu lokacin kaka'a an buga shinkafa, zai tattaro yayin shinkafa ya ɗauko buhu ya ɗinke ya yi mai katifa, sai ya ɗauko shi ya kawo birni ya sayar. Wayanda suke saya domin kwanan waje na lokacin zafi, kaga shi ya yi sana'a ne da hannunsa, ba tijara ba ne. Wannan misali ne na kawo, akwai misalai kuma masu yawa irin wannan. Au zira'atin, ko kuma abin da ya shafi noma da kiwo. Waɗannan hanyoyi guda uku su ne hanyoyi mafiya kyawo wajen samar wa kai dukiya. Sannan gaba ɗayansu suna buƙatan jari. Idan sana'a ne, wannan ilimi da ka koya shine jarinka. Bayan shi kuma sai kayayyakin aiki da za ka yi amfani da su wajen samar da wannan product da kake son ka fitar, ka ganin ma jarinka ne. Au zira'a, ko kuma noma da kiwo duka abu ɗaya ne. Wahiya anwa'un, to mu sani cewa ita wannan haɗaka sharika din nau'uka daban-daban ne. Annau'ul awwal sharikatul inan, nau'i na farko shine haɗaka ta kuɗi. Haɗaka ta me? Ta kuɗi. Sai ya ce hiya an yashtarika shaksani fa aksar mimman yajuzu tasarrufuhum fi jam'i qadrin min al-mali. Shine wato hada wani adadi na dukiya na kuɗi muwazza'an alaihim aqsatan ma'lumatan, wanda za su kasa a tsakaninsu, kowa ya san nawa ya kawo. Mutane ne guda 10, wannan yana da miliyan 5, wannan yana da miliyan 4, wannan 3, wannan miliyan 10, wannan miliyan 1, suka haɗu, akalla suka haɗa miliyan 20, za su yi kamfani. Za a rubuta kowa ga abin da ya bayar. Wannan shi ne jarin shi a ciki, wannan shi ake cewa hannun jari. Misalai da Malam Bukhari ya kawo mana na cewa ƙasashe suna da kaza da kaza da kaza, ana nufin hannun jari da suke da shi a cikin waɗannan ƙere-ƙere, inda muka ji har matakin da ƙasar mu take ciki. Idan suka hada wannan ya'maluna fihi, za su yi aiki ma'an tare, litanmiyati
litanmiyatihi domin haɓaka shi. Sun haɗa misali kamar yadda na kawo miliyan 20 ta haɗu ko, sai suka bude kamfani suka yi ta yin kayayyaki suna sayarwa suna juyawa har zuwa wasu watanni, wata 6 ne ko shekara, suka fitar da uwar kuɗi. Expenditure da suka yi gaba ɗaya sun fitar, suka ga to nawa ya rage, kaza ne ya rage, kai naka miliyan 1 ne, an raba kuɗin kashi kaza, to ga naka na miliyan 1, kai ma ga naka, kai ma ga naka, kowa ya samu. To farko kenan su ne suke da wannan dukiyan ko, a kaddara su za su iya rike wannan dukiyan kuma za su yi amfani da shi ba tare da sun shiga wata matsala ta rayuwa ba, to amma suka saka ta domin ta haɓaka. To ka tuna mutane da za su zo su yi aiki a wannan kamfanin mutum nawa ne, akalla mu ce mutane 20 ne za su yi aiki a wannan kamfani. Mukaddara gaba ɗayansu suna da mata ɗaya da yara biyu. Idan mata ɗaya suke da shi kaga mata 20 a ƙarƙashin maza 20, suna da yara biyu, kaga kenan za a samu yara 40 a ciki, kaga a dalilin ku mutum 80 sun samu inda za su ci abinci. Wannan ƙaramin misali ne. Saboda haka ashe ajiye dukiya ya zama to ba a haɗa ta a samar mata da inda za ta dinga ƙaruwa, ashe asara ne kwarai. Kai baka ci gaba ba a duniyance, sannan a lahirance baka ci gaba ba. Amma lokacin da aka ce ka sama wa'insu wato hanya da za su dinga cin abinci, suna yin bukatu na ci gaban rayuwarsu, suna kiwon lafiyarsu a ciki za su yi sadaka, kuma ɗorewar ibada da za su yi ta yi a dalilin samun natsuwa da suka yi a wannan aiki. Duk aiki na ibada da suka yi, kai da kai sanadin kana samun percentage, kai ma akwai wani rabo da kake samu a ƙarƙashin wannan. To kaga ashe sai kaga dukiyarka tana ƙaruwa a duniyance, sannan mizaninka na lada wanda zai kai ka aljanna shi ma yana ta ƙara haɓaka, yana cika, a maimakon a ce ka ajiye su, ko kuma ma wani irin hali wanda kila muna je a labarai kamar 'yan ƙasanmu suna yi, ba mu da tabbaci, suna kwasan dukiyar masu kai ta ƙasar waje a je a boye ta, wanda da zaran ka mutu shi kenan ba taka bace. Wani lokacin ma kana raye, idan wata dama ta alaƙar ka da wannan ƙasan ka kai ta kubuce hannunka, dukiyarka ta salwanta kenan. Sannan kar ka manta yadda take ciyar da gaba a nan inda kai, a can ɗin ma tana haɓakan, amma ta wace hanya baka sani ba. Kila a hanyar sharri dukiyarka take haɓaka. Me kake tsammani? Sallolinka da kake ta yi, da azumi da kake yi, da sadaka da kake da ibada, ashe zunubin da dukiyanka ya tara maka na can ya cinye aikin ladanka da kake yi. Kaga sai ka je lahira ka ga ayyukan da ka gabatar sun zama haba'an mansura. Allah ya tsare mu da wannan. To alayi halin muna magana ne akan sharika. Wa yakunu ribhu bainahum bi hasabi ashumihim, nayi bayanin wannan. Riban zai zama to gwargwadon jari da suka sa a ciki ne, fi ra'sil mali, a cikin wannan jari din. Kama takunu alwadi'atu, kamar yadda wadi'a, menene wadi'a? Ai alkhasara, asara. Yadda zaka dauki riba haka kuma zaka dauki asara. Yanda mai miliyan 10 zai yi asara a ciki, kai mai miliyan 1 kai ma zaka yi asara, amma gwargwadon miliyan 1 shi ma asaran yadda riba zai zama to daidai, haka asara za ta zama to daidai. ولكل واحد منهم الحق في التصرف, kuma kowanne ɗaya daga cikin waɗannan da suka yi haɗaka yana da haƙƙi wajen gudanar da wannan kamfani ɗin. Bil asalati an nafsihi, ya zama to shi da kanshi ɗin zai zo a yi aikin tare da shi. Wa bil wakalati an shurakaihi, ko kuma su abokanen kasuwancin ɗin su wakilce shi, ko kuma shi ya kawo wanda zai wakilce shi. Amma dai ma'ana kowa yana da faɗi. Shi yasa wani lokaci za a ga manyan kamfanoni an kira an yi mitin, duk wani wanda yake da shiya a wannan kamfani sai ka ga an kira an jeru a tebul ana ta tattaunawa ya za a yi wannan kamfani ya ci gaba. To mu ɗauka wannan standard abu ne. To locally ko da shago ka buɗe a anguwanku kai da wani kuka haɗa kuɗi, dole ne bayan wani lokaci sati ɗaya sati biyu ku zauna ku yi mitin, wani ci gaba aka samu, wani ci baya aka samu, wani kaya aka fi patronizing a wannan shago don mu karkatar da hankalinmu kan shi. Wannan duka hanyoyi ne wanda za ku ga dukiyarku tana ta haɓaka cikin natsuwa da kwanciyar hankali, idan har aka samu amana, wanda za mu zo mu ji ƙarin bayani a game da wannan insha Allah a gaba. Fayabi'u, zai sayar da wannan kayayyaki.
wa yashtari kuma zai sayo, wa yaqbidu wa yadfa'u zai iya ba da bashi zai kuma karɓo bashi. Kowane ɗaya daga cikin ku zai iya wannan. Idan har za a karɓo bashi a ƙarawa kamfani, za a yi taro a yi mitin a ce to za a karɓo bashi, kowa sai yadda sai to ma'ana dai kowa yana da hanya, yana da dubara da zai kawo domin wannan haɗaka ta kamfani ɗin ta ci gaba. Sai yake cewa wa yutalibu bid-daini wa yukhasim wa yuraddu bil aibi, sannan gaba ɗayansu kuma kowa za a iya dawo mishi da aibi. Menene aibi? Kun fitar da wani product wanda ba shi da kyau sai aka dawo da shi, kaga wannan yana daga karkashin mai asara, dole ne ku karɓe shi, dole ku karɓa. Sannan an karɓa kuma ko da an samu sakacin wayansu ne a ciki, wannan kayan ya zama bai da kyau, ya zama ya shafi kowa da kowa ne, babu yadda za a ce a'a wayannan kaza su suka jawo wannan suka jawo. Sai ya ce wa biktisar, a takaicin takaitawa dai, wato yaf'alu kullama huwa fi maslahati sharika, kowane ɗaya daga cikin membobi na wannan haɗaka din zai aikata duk abin da zai yi domin wato kubuta na wannan sharika din. Wali sihhati hadhihi sharika shurutun, domin ingantuwan wannan haɗaka ta dukiya, kuɗi da kuɗi a kawo a haɗa, domin ingantuwansa akwai waɗansu sharuɗa, akwai sharuɗa waɗanda su ne za su bayar da dama a ce to wannan ɗin ya halatta a mahanga ta musulunci. Mu sani cewa muna magana ne gaba ɗaya akan mahanga ta musulunci. Na farko ya ce an ta kuna baina musulmai, ga inda rigimar take, an ta kuna baina musulmai ne, wannan haɗaka ɗin ta zama to a tsakanin musulmai ne za a yi. iz la yu'manu ghairu muslimi an yata'amala bir riba, domin ba a da amincewa wanda ba musulmi ba kila zai yi ta'amuli da riba. To ka ji wannan fikra, ka ji irin wannan shaida da aka bayar akan musulmi, wai ba zai yi ta'amuli da riba ba. Anya a duniyar mu ta yau ce aka kawo wannan bayanin? Ba aminta a haɗa sharika da wanda ba musulmi ba domin shi zai yi ta'ammuli da riba. To mu duba kasuwanci da muke yi a yau, kaga kenan idan har muna ta'ammuli da riba, wato mun yi ɗabi'ar da kwata-kwata ba ta musulmi ba ce. Idan masu darasi na riba suka zo za su yi mana bayani har mu fahimci menene riba da kuma illolinsa, mu ga yadda za mu gyara shi. aw yudkhala fiha malan haraman, abin da yasa aka ce ba za a sharika tsakanin wanda ba musulmi ba shine kila zai shigar da dukiyar da ba ta halal ba, zai shigar da dukiyar haram. illa an yakuna tasarrufi min bai'in wa shara'in bi yadil muslim, sai dai idan wannan tasarrufi jujjuya dukiyar din gaba ɗaya zama to a hannun musulmi ne, saya da sayarwa din. sai ya ce fa innahu la mani'a izan, to idan haka ne kam ba abin da zai hana a yi. li adamil khawfi min idkali mali haramin ala sharika, domin yanzu ba a jin tsoron cewa za a shigar da wato dukiyan haram a ciki. To lalle wannan shaida da aka ba wa musulmi, malamai na da suka ba wa musulmi, addini ya ba wa musulmi cewa musulmi ba zai ci riba ba, ba zai yi kasuwanci irin na riba ba, amma sai aka ce musulmi ya juya yana kasuwancin riba, lalle ya ba wa musulunci kunya. Yanzu wannan ka'ida misali a ce waɗanda ba musulmi sun taro jari su za ku haɗa ku yi, shikenan sai aka ce a ba za a yi haɗaka da wanda ba musulmi ba, zai tambaya menene dalili, sai a ce mishi ai musulmi baya cin riba kuma bai cin dukiyan haram. Zai ce a wannan magana ce kawai, musulmai nawa yake cin riba tare da su, musulmai nawa ne yake cin dukiyan haram tare da su. A al'umma musulmi ne fa ake samun wanda zai je a yi mishi tsafi don ya samu dukiya. Wannan dukiyar halal ce? Ba dukiyar halal ba ce. Har akan samu musulmi wanda zai iya halaka wani domin ya samu yin dukiya da jinin wanda ya halaka. Wace irin dukiya ce wannan? To ashe wannan akwai ni nasiha na musamman wanda ya kamata mu wa'azantu cewa aka ce wai ba za a yi haɗaka ta kasuwanci da wanda ba musulmi ba, don me? Don cin haram da kuma cin dukiyar riba. To ashe kenan yanzu in an zauna za a yi screening, ashe musulmai da yawa ba za su yi scaling a sharika da su ba. Don me? Don wannan riba din da aka hana da kuma cin dukiyar haram.
sharadi na biyu duk da ba kammala su zamu yi yau ba sai dai in gobe in Allah ya kai mu amma zamu taba kafin saura mintuna uku da suka rage an yakuna ra'sul mali ma'luman wa qistu kullu wahidin min ash-shuraka'i ma'rufan li anna ar-ribha wal wadi'ata mutarattibani ala ma'rifati ra'sil mali was-suhumi fihi. Yace sharadi na biyu shine wato jari din ya zama to sananne ne wa kastu kullu wahidin minhum ma'rufan sannan kaso na kowa da ya kawo shiya kenan ya zama to sananne ne a game da akan kowa ku 10 ne ya kamata na san malam Buhari miliyan nawa ya sa na san malam Sani miliyan nawa ya sa malam Ibrahim na san miliyan nawa ya sa ni ma na san miliyan nawa na sa domin mu gudanar ba zai yiwu a ce ban san abin da malam Ibrahim ya kawo ba ban san abin da malam Yusuf ya kawo ba amma na san na wani da wani lokacin da aka riba duk abin da aka kamin ina da wani tunanin cewa abin da aka ba malam Ibrahim kila ya fi nawa shi yasa aka kawo sharaɗin cewa dole ne kowa sai ya san nawa ne wane ya sa an fahimci wannan ko sai ya ce wal jahalu bi ra'sil mali jahiltan sanin jarin kowa a ciki au ashumi shuraka ko kuma hannun jari na kowane abokin kasuwancin yu'addi ila akali amwalin nasi bil batil hakan yana jawo a ci dukiyar mutane da cikin barna ta hanyar barna wa huwa haramun shi kuma hakan din haramun ne a ci dukiyan yan uwa ta hanyar barna Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil kada ku ci dukiyanku a tsakaninku ta hanyar barna akan wannan aya za mu dakata sai kuma gobe idan Allah ya kai mu abinda muka faɗa daidai Allah ya samu dace afwan wannan aya dai ta zo ne a suratul baqara aya ta 188 abinda muka faɗa daidai Allah ya samu dace wanda muka yi kuskure don karancin ilimi muna fatan Allah ya ƙara mana ilimi albarka kuma Allah ya bamu ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya bamu ikon binta ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya bamu ikon guje mata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh